kusan waka ya babu gudunmawa, waƙoƙinsa har yanzu suna nan su ne mana amfani. Ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Madugun ɗariƙar Kwankwasiya, injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, shi ma ya bayyana alhininsa da kaɗuwarsa bisa rasuwan ƙosan waƙa, wato Muhammadu Buhari ƙosan waƙa, inda madugun yake cewa hakika Muhammadu Buhari ƙosan waƙa ya ba mu gudunmawa a tsarin Kwankwasiya. Ya ce ba abin yadawa ba ne ba, don haka za a haɗu a je a yi musu ta'aziyya. Muna addu'ar Allah ya ji kan Muhammadu Buhari ƙosan waƙa, Allah ya sa aljanna firdausi ce makomarsa. Haka kuma za ku iya turo da saƙon gaisuwarku a comment section, sannan za ku iya ba da gudunmawarku wajen yaɗa wannan abin alkhairi da madugun ɗariƙar Kwankwasiya ya yi. Kar ku manta ku danna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa. Ga abin da madugu yake cewa, ai sauraro lafiya. Labari mara daɗi shi ma na rasuwar ƙosan waƙa. Muna addu'a Allah ya ɗansa, kuma za mu tura wakilci har Katsina a je a yi musu gaisuwa. Ƙosan waƙa ya babu gudunmawa, waƙoƙinsa har yanzu suna nan su ne mana amfani. Duk da dai wannan maciya amana sun nemi su tafi da shi, amma dai daga ƙarshen nan aiki kai shiru. Yana a can ɗin wadda ma mace da mutane da yawa su je can su karɓi rabansu. Akushinmu ne, shi ma akushin kawai ya gani a hannunsa, ya samu wannan dama ya ɗauka ya bango da shi. Saboda haka muna addu'a Allah ya ji ƙaru ƙosan waƙa. Daga Allah na nuna masu san wannan ba. Kuma sun sha kayan Dan dai har kana jin daɗin kasancewa da mu, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirin mako da yaushe.